mijina ba shi da lokaci na, ba zan zauna da mijina ne fira ba, da dare yayi sai dai ce min zai fita ko da yaushe. Ina tsammanin dai baki dai amfani da shawaran da na baki ba. Wallahi tallahi kawata shawararki bata yi ba. Lokaci yayi da zan gaya miki abubuwan da suke cikin zuciyata, wanda in nace zan koyi shi zai iya min illa ya cutar da ni. Kai ma ka san tsakanina da kai babu yaudara. Haba a ce ana ta yin wannan ba ka sai. Darakta, amma yi sin din nan fa duk abin da aka bani a cikin din nan na haddace su ba abin da ban sani ba ciki. Kada sake ganin kafan wata ɗaya daga cikin ta zo nan balata na haba dauki abinci na doka ba kuma ku je ku nemi naku. To ka tabbata zaka dawo min da dukkan wasu abubuwa da na baka. Sai da muka yi rigima da Binta ta kama kwalar rigata ta yamutsa ta. Kanawa Film Production ke gabatar muku da shirin su mai suna Yaki da Zuciya. Amma wallahi Alhaji da niya da ido na dan liti wallahi kau da shawun nan duniya. To ina ruwanka har za ka ɗauki wani mummunan hukunci. Shiri ne akan illar furucin harshe tare da jefa ka a cikin tarkon da na sani. Ai da casting ɗin ta gaba ki a cikin wannan role. Yaki da Zuciya. Labari Tijjani Shehu Yahaya. Amma ka ga lamari ke na Ubangiji. Lokaci guda ka ga yadda ya mayar da ni. Shiryawar shirin yan yare fage. Idan zan iya faɗi daga yanzu zan fara cewa amarya. Jaruman shirin Amal Umar, Baba Karami, an Bilkisu Abdullahi tare da sauran jarumai. Yaki da Zuciya ba da umarni Yahaya Sa'id. Wannan shirin zai dinga zuwar muku akan tashar mu mai suna Dodon Waka TV wacce ke kan YouTube channel namu. Ku yi mana subscribing, ku danna alamar kararrawa, za mu sanar da ku da zarar mun dora. Mun gode. Dodon Waka TV.